jigon a ƙaunar Muhammadu Rabi'u ya tafi babu kwana. Zakin begen Muhammadu ɗan Usmanu abin yabon ƙauna. Sirrin a ƙaunar Muhammadu ya tafi dole a shaida kukana. Muryar begen Muhammadu ɗan Usmanu mabubbugar ƙauna. Tirgaɗar san Muhammadu mai baiwa ta yabon abin sona. Bargar ƙaunar Rabi'u mai matsayi a yabon masoyina. Zatin begen Muhammadu wanda ganinsa tuno abin kauna. Mai ceto na Muhammadu ranar rabon kwana abin kauna. Sirrin begen Muhammadu Rabi'u ɗan Usmanu ya yi kawara. Zakin begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta kwana. Sirrin begen Muhammadu Rabi'u ɗan Usmanu ya yi kawara. Zakin begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta kwana. Sirrin begen Muhammadu Rabi'u ɗan Usmanu ya kaura. Zakin begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta kwana. Sirrin begen Muhammadu Rabi'u ɗan Usmanu ya kaura. Zakin begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta kwana. A rabbul izati khaliqu gane a durƙushe nai nufin waka. Wakar begen masoyinka Rabi'u mai hidimar masoyinka. Gamar da siya ta Rabi'u zani wa al'umma ba'ayinka. Zakin begen Muhammadu mai azamar kai mi ga ba'ayinka. Allah ajin kai ga Rabi'u ɗan Usmanu farin masoyina. Sirrin begen Muhammadu Rabi'u ɗan Usmanu ya yi kawara. Zakin begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta kwana. Allah tsira amincin ka kai wa baban Bintu a Adiya. Baban a ɗanye Dahir Abdullahi gida na tarbiya. Wanzan tsira Muhammadu Ali sahabu matarkatar kunya. Tsanin begen masoyinka alan waka a hadimin zariya. Kaunar babban masoyinka annabi mahir da manzona. Sirrin begen Muhammadu Rabi'u ɗan Usmanu ya yi kawara. Zakin begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta kwana. Wayo kai to da duniya ba ta barin wani dan wani kauna. Kai co da mutuwa mai raba soyayya da ba a kauna. Zakin na kauna da sha'afuwa yau sai hoto sai aman kauna. Yau mai begen Muhammadu sai a masauki nasa zai kwana. Yau sai ya kwanan mu ka abira barzahu shehi na mu zai kwana. Sirrin begen Muhammadu Rabi'u ɗan Usmanu ya yi kawara. Zakin begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta kwana. Sirrin begen Muhammadu Rabi'u ɗan Usmanu ya yi kawara. Zakin begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta kwana. Tirga da san Muhammadu ya kwanta ɓarayin sanan dama. Komai yau an yi an kare sai ƙaunar Mahamudu mai girma. Allah a kyautata bayan Rabi'u ka bara tamburan girma. Baitocin ajmalun nasi so na kira fa da tamburan girma. Muma mun sha bara aminka baitocin Mahamudu manzona. Ni shaida ne Muhammadu Rabe masoyin ɗa manzona. Ni na shaida ka Rabi'u kai kamewa a gabarin barna.
dukkan nau'in ka ba ira ba ka ganin inuwar masoyina. In an hange ka Rabi'u majalisi aka yi na manzona, bargar begen Muhammadu Rabi'u Allah a gyata gubana. Baitoci Shehu Rabi'u yayi a kamfani na mai girma, fannin matsayin Muhammadu ɗauke tsomagi ya yayi ba a dama. Kan mu'ujizar Muhammadu rabbi ita fa alfarma, kayin tafiyar Muhammadu yayi Isra'i mai dubin girma. Tsantsar begen Muhammadu shaya ba zan ɗauko ta manzona. Sirrin begen Muhammadu Rabi'u dan Usmani kawara, zakin begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta kwana. Sirrin begen Muhammadu Rabi'u dan Usmani kawara, zakin begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta kwana. Asubara aikin Muhammadu har da kamanni na san mai girma, to ya shirya baituka Imamul Mursali na mai girma. Sirrin matsayin Muhammadu na ji a waƙar babu tantama, kai sha kunnudin masoyin Rabi'u ka cire taka alfarma. Sirrin a ƙaunar Muhammadu khairul khalqi lahi manzona. Sirrin begen Muhammadu Rabi'u dan Usmani kawara, zakin begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta. Kowa ya sanni Rabi'u ya sanni matsayin masoyinka, ko in babu Rabi'u za su yi shaida ta masoyinka. Na biye bi ko nawa a kyanka na nazarin su fa har na akuka. Bana shakka bara Rabi'u za mu musadu gaban masoyinka. Sirrin ya kauna Muhammadu daha masoyinka masoyina. Sirrin na begen Muhammadu Rabi'u dan Usmani kawara, zakin begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta kwana. Gamar ya tara Rabi'u gun ahalinsa maza zuwa a mata, gamar ya tara Rabi'u gun yaransa maza zuwa a mata. Gamar ya tara Rabi'u ɗan shan babu Aminu ke shifta, ina 'ya'yan jama'atu 'yan aha babu na miƙa gaisuwata. Allah ya je kansa Rabi'u kana ya kyautata namuran kwana. Sirrin begen Muhammadu Rabi'u dan Usmani kawara, zakin begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta kwana. Sirrin begen Muhammadu Rabi'u dan Usmani kawara, zakin begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta kwana. Mu ma in ta muta zo Rabbu ka samu cika muna a haiwa, kwana namu ya azaka kyautata baya a namu ya araba. Alan waka na al'umma ke ta'aziyar Shehu mai haiba. Sirrin bege na Annabi Rabi'u dan Usman Sharifu baba, Allah a karbe masoyinka mai kaunar Mahamudu manzona. Sirrin begen Muhammadu Rabi'u dan Usmani kawara, zakin begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta kwana. Sirrin begen Muhammadu Rabi'u dan Usmani kawara, zakin begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta kwana. Sirrin begen Muhammadu Rabi'u dan Usmani kawara, zakin begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta kwana. Sirrin begen Muhammadu Rabi'u dan Usmani kawara, zakin begen Muhammadu Rabi'u Allah ya kyauta kwana. Sirrin begen Muhammadu Rabi'u dan Usmani kawara, zakin begen Muhammadu